Wannan labari ne mai cike da darasi, wanda in dai har ka saurari wannan labarin tabbas sai ka ɗauki wani abu da ke cikinsa. Akwai wani talaka mai suna Salisu, wanda talaka ne tukub, ba shi da cin yau balle na gobe, amma saboda tausayinsa da kuma irin adalcin da yake yi wa marasa galihu, daga ƙarshe ya zama mai arziki. Akwai wani mutum mai suna Salisu, wanda yake zaune a wani ƙauye. Salisu mutum ne talaka wanda ba shi da samun yau barantana na gobe, amma yana raba dukkan dukiyarsa ga marasa galihu. Wata ranar safiya Salisu yana gona, kwatsam sai ga wani tsoho ya zo ya samu Salisu yana tambayar cewa akwai inda yake so ya je kuma yana da nisa, amma ya manta ina ce hanyar. Gurin da wannan tsohon yake tambaya guri ne mai nisa, kuma Salisu ya san gurin, gashi kuma Salisu ya gaji saboda ya yi aikin gona. Amma duk da haka ya ce mu je baba domin in raka ka gurin, kuma ya anshi kayan wannan tsohon. Suna tafiya can har yamma ta yi, sannan har ya kai shi inda zai je. Salisu ya jiyo zai tafi, sun yi bankwana sai wannan tsohon ya kira shi, yake ce mai, kai mutum ne mai kirki, duk da cewa ka gaji kuma ka taimake ni ba tare da sanin ni waye ba, to bari mu faɗa ma gaskiya domin ka san ni wane ne. Ni mutum ne mai dukiya kuma mai arziki, na zo ne daga cikin birni domin in samu mutane na gari irin ka in taimakawa. Nan take wannan tsohon ya ce, wannan jakar da ka rike mu ba komai bane a ciki face dukiya, saboda haka ka je da wannan dukiyar ta gaci. Nan fa Salisu murna ta kama shi, inda ya ringa farin ciki ya dawo gida. Salisu ya bige gidansa aka gidan zamani, ya kyautatawa mutanen da ya saba kyautatawa. Daga ƙarshe Salisu ya dawo mai dukiya a cikin garinsu, inda ya zama mai kuɗin ƙauye gabaki ɗaya. Wannan darasi ne ga mutane, ya kamata a ce kowa ya zama mutumin kirki, musamman mu 'yan uwa musulmai. Wannan shine labarin Salisu. Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu shiga da ku wani labarin kai tsaye, saboda ya kamata a ce mu ringa faranta muku rai, domin a kullum farin cikin ku shine namu. In dai har kuna bibiyan wannan tasha ta mai albarka wato Hausastories, za ku ringa samun shirye-shirye akai-akai. Labarin soyayya ta gaskiya. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Aisha. Aisha kyakkyawa ce son kowa kin wanda ya rasa, amma tana tsoron soyayya saboda irin yaudarar da ta ga ana yi wa ƙawayenta. Wannan dalilin ne yasa duk wani saurayi da ya zo neman aurenta sai ta biris da shi. A gefe guda kuma akwai wani saurayi mai suna Umar. Umar ɗan talakawa ne, amma ya ce zai gwada sa'arsa a kan Aisha, saboda yadda ya ga tana kula da marasa galihu a gidansu. Umar ya kamu da tsananin ƙaunar Aisha, sai dai shi so ba a ganinsa, saboda haka ya rasa ta zai faɗa mata cewa yana ƙaunarta. Duk ta inda ya bullo mata ba ta nan take fita ba, saboda ita kuma tana tsoron irin yaudara da samari suke yi, musamman ta ga an yi wa ƙawayenta. Shi yasa duk ta inda Umar ya bullo sai ta kauce. Umar ya rasa ta zai yi domin ya burge ta. Umar haka kurin yakan zo layinsu kawai ya zauna domin ya ga giftawarta, ko za ta je makaranta ko kuma an aike ta. Sai dai dukkan wani abu da Umar yake yi tana ankare da shi. Ita ma a zuciyarta akwai wani abu da ya fara kama ta, wato ƙaunarsa, amma ba ta so ta nuna mai saboda kar ma ya san cewa tana son shi. Wata rana Umar an aiki Aisha jeji domin yin itace, sai dai Umar ya ji sanda aka aike ta domin zuwa jeji ta yi itace. Umar kafin ta je har ya je inda ake yin itacen, ya je ya tara ici. Ita a zatanta da ta je ta bayar shi ma ya yi wa mahaifiyarsa ne ici, bai san cewa ita yi wa ba. Tana zuwa za ta fara yin itace, ya ce ba sai kin yi ba, wannan icen gaba ɗaya naki, wannan shine irin san da nake miki, na rasa taya zan nuna miki, amma wannan icen ma shaida ne. Umar ya ɗauki icen nan ya tuwo mata har gida ya kawo mata shi, inda ya ɗauko icen a kansa ya kawo sa har gidansu. Tun daga nan ita ma ta fara jin ƙaunar Umar a zuciyarta, amma tana tsoro kada irin abin da ya faru da ƙawayenta ita ma ya faru da ita. Sai dai Umar ya ɗaukan mata alƙawarin cewa in dai ba ita ba babu wata mace da zai aura, saboda san da yake mata ya wuce na wasa. Ita ma tun daga nan ta kamu da ƙaunar Umar, har suka fara soyayya, inda daga ƙarshe aka ɗaura musu aure, kuma aure irin na soyayya, domin aure ne wanda duk gaba ɗaya dangi sun, kuma kowa an gayyata, kuma kowa ya zo domin an yi farin ciki sosai a wannan biki.